ga wani sirri da zan bayar, wannan zai taimake ka kwarai da gaske. Idan kana da wani muhimmin abu ko kwangila ko kana neman wani matsayi ko aikin gwamnati ko kana so ka yi karatu Allah ya baka aiki ko kake so Allah ya ma dalilin rufin asiri, ga sirri da zan baka na suratu yasin. Yadda ake yin ta sirrin yasin ne, amma ana yin ta ne tsakanin isha da magariba ko tsakanin magariba da isha. Idan ka tashi ka gama sallar kai ka idar da sallar magariba, to kar ka tashi a gurin. In ka haddace ka karanta yasin kafa ɗaya, in baka haddace ba ka karanta ka ɗauko abun ko ƙur'ani, yanzu kan ko a waya ma akwai ƙur'ani, sai ka karanta yasin kafa ɗaya, sai ka roƙi buƙatar ka ta aiki ko buƙatar ka ta rufin asiri. Ba za ka yi kwana 7 ba, duk abin da ka dosa kana wannan aiki din Allah zai sanya taimakonsa, za ka ga rufin asiri. Na ba da sirrin nan saboda manzo. Wanda ya ce babu sirri gaskiya ina ga shi ne bai da shi. Ga wata mallaka wanda albarkacin manzon Allah in dai za a yi ta kuma ka san ulcer ba za ta dame ka ba, Allah zai baka tasiri da mallaki akan kowaye ne wallahi. Wannan sirrin shi ba iya budurwa da saurayi bane ko miji da mata, a'a ko ubangida a kasuwa ko ubangida a siyasa ko ubangida a rayuwa kake so Allah ya baka tasiri a lamuransa, ma'ana ya zama kana da fada a ji, to ka aiwatar da wannan. Albarkacin Rasulullahi zai amfane ka. Akwai wata aya mutane da yawa sukan amfani da ita, amma zan ba ku sigar da in kun yi Allah zai datar da ku da wuri. Akwai wata aya maliki yawmiddini, ba ta da wahala kuma kun ganta na a cikin Fatiha take. Za ku ɗauke ta idan kuka rubuta maliki yawmiddini kafa 100 ba ɗaya. Duk mimun akan sa sunan wanda ake so a mallaka. Idan aka gama, lokacin da ake sa sunan za a na ɗan ɗiga gishiri kaɗan akan sunan, iyakan sunan ba a rubutun ba. Idan aka wanke, za a kawo lemon tsami a ɗan ɗiga kaɗan a cikin rubutun, sai a ɗauka a sha lokacin da aka zo kwanciya. Na rantse da Allah, za ka gode wa Allah, saboda in dai za ka yi haka kwana 3, za ka samu tasiri da mallaki akan wanda kai wa wannan aikin. Na ba da shi saboda manzon Allah. Malam, da ka san sirrin da yake cikin qul huwallahu, wallahi da ka tsaya ka saurari bidiyon nan, saboda rabo ne ya kawo ka har gaban bidiyon nan. Sirrin qul huwallahu zan bayar, wanda ake yin sa a cikin nafila. Za ka yi nafila raka'a 4 ne tak a dare, ko daren Alhamis wayewar Juma'a, ko daren Laraba, ko kuma daren Lahadi. Duka sa'idan rana ne, duk almajiri ya san haka. Idan kai wannan nafilar, ana karanta qul huwallahu kafa 10 ta farko, qul huwallahu kafa 20 ta biyu, qul huwallahu kafa 30 ta uku, qul huwallahu kafa 40 ta hudu. Da kai sallama, kai istighfar, kai wa annabi salati, kai la ilaha illallah, miftahul amal kenan. Idan ka gama, zaka zo ka zauna kai wurdin qul huwallahu ahad Allahu samad daga farko har ƙarshe. Ana wurdinta kafa 313. Dan uwa, ka roki dukkan Allah buƙatar da kake da ita. Ka roki Allah komin girmanta. Kana tawassali da wannan qul huwallahu. Na rantse da girman Allah, ba za ka ɗauki aikin nan kai kwana 7 kana ta maimaita shi ba, face Allah ya biya ma buƙatarka. Akwai sabulu da hayaki, ana ta mana DM, ana comment. Duk wanda yake so, akwai number waya akan profile, zai iya ɗauka ya neme mu kai tsaye, ko kuma 081 4531 5010. Ita ce number da zaka same mu, kira ko WhatsApp. Albarkacin manzo Allah, ko kana ina sako zai je gare ka, mun ba da shi saboda manzo Allah. Zaka zo jikin ƙayar addu'a kaman haka, zaka ciri ƙayar addu'a guda 100 ba ɗaya. Idan kuma kana so aikin ya girmama, shine zaka ciri guda 1000. Na rantse ma da girman Allah, daga yau da zaka aiwatar da wannan sirrin, ka fara fita a kuncin makiya, ka fara fita a kuncin jefe-jefe, ka fara fita a kuncin dukkan wani lamari da zai zama ma matsala tsakaninka da al'amuranka. Duk makiyin da ya saka ka a gaba, to ya fara shirin kuka da kansa in ka fara wannan aikin. Idan ka zo ka cira, ita ma za ka tofa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Sai ka tofa kafa 1 a kai, sai ka aje. A haka za ka tofa kafa 1000 nan. Idan kafa 1000 ya ƙare, sai ka je ka samo kaza, ka yi niyyar sadaka, ka yanka ta. Idan ka yanka ka fige, za ka zo kowane guda 1 na ƙayan nan ka caka akan kazar, kowane haka har ka cake duka. Sai ka zo ka dafa. Idan ka dafa, mahaɗi da komai za ka sa. Idan ka gama sawa ta dafu, sai ka zo ka ciccire ƙayoyin nan, ka je ka binne su, ka ɗau naman ka cinye. Ka ga daga ranar yadda duk sihirin da yake jikinka zai kare, duk matsalar jikinka za ta lalace. Na ba da shi saboda manzon Allah. Akwai sabulu da hayaki, waɗanda suke so za su iya mana DM, ko kuma za su kira number wayar mu dan DM. Akwai sakonni da yawa,
kuma akwai number mu a profile ɗinmu ita ce 08145315010. Duk inda kake sako zai je gare ka, mun ba da shi saboda manzon Allah. Ga wani sirrin karya sihiri zan ba da shi albarkacin manzon Allah, saboda tsarkin ruhin manzon Allah a tuttura ƴan uwa, kowa da kowa ya amfana da wannan gagarumi kuma azimin sirri. Kun ga yadda kuke ganin wannan? Ban san da me kuke kiranta ba, shi yasa na zo har jikinta zan muku bidiyon. Kun ga yadda kuke ganin fallayenta haka? Yadda kuke ganin fallayenta haka ake cira. Yanzu kaman wannan falle ɗaya kenan. Idan aka cire shi ana rubuta falaki a full ɗinta, a ciro wani ma a rubuta nasu full da ƙarja a kun full, haka ake rubuta su kowanne kafa tara. La ƙarja a kun falaki nasu kafa tara. Idan aka gama rubutu, idan aka gama wannan rubutu akan samu tukunyar ƙasa. Idan aka samu tukunyar ƙasa sai a sa a ciki. Idan aka sa za a yi hayaƙi da shi. In aka dafa shi za a samu ruwa a zuba. Idan aka dafa shi za a na turaren jiki da shi. Idan aka gama za a zo shi wannan din a daka. Idan aka daka za a na hayaƙi da shi. Dukkan abin da ka saka a gaba zai warware albarkacin manzo Allah. Allah zai taimake ka. Na ba da shi saboda